manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kasance mai daukan nauyin marayu ne, shi yasa suke cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafilul lil yatama ne, ismatul lil aramili sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah mai daukan nauyin marayu ne kuma kariya ne shi ga zawarawa sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je ka duba auren da manzo Allah yi, mutane da yawa suna cewa ai manzo Allah ya auri mata 10 kaza, ya auri mata da yawa, to amma ba a faɗa ma mutane hikiman da yasa ya aure da yawa. Idan ka duba matan manzo Allah galibin su zaka gansu zawarawa ne, waɗanda ya auro su da ƴaƴa da aka mutu aka bar su marayu ya dauke su, saboda yayi me, saboda ya dauki nauyin marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafilun lil yatama ismatun lil aramil sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya faɗa wani hadisi yake cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, yace ni da wanda yake daukan nauyin maraya kaman haka muke a aljanna. Kaga babu wanda ya isa ya zo kusa da manzon Allah ran tashi alkiyama idan ba mai daukan nauyin maraya ba. Saboda haka daukan nauyin maraya ba karamin abu bane, daukan nauyin maraya ba karamin abu bane. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kun duba alqur'ani, Allah madaukakin sarki sai da ya ja kunnan manzon Allah yace mai wa ammal yatima fala tafahar, maraya kuma yace mai shi maraya kada ku zalunce shi, kada ku tare shi. Haka manzo Allah madaukakin sarki ya ja kunnan shi akan maraya. Saboda haka maraya abu ne mai daraja a al'umma, amma abin haushi shine yanzu mun manta da marayu, mun bar su suna yawo a titi, suna yin rayuwar takaici saboda babu masu ɗaukar nauyin su.